jihar Kano sun ga alfalan ya bude wuta wannan lokaci, amma har yanzu ba su ji iya adadin kisan da ya ga ta shafan ya ga wuta ba abin sanin kurna wanda za a yi wa ajo ranar asabar idan Allah ya kai mu ga goron da mutane zai fara ba jama'a kafin a kawo katin a wasu mai kini shi ya ce na karɓi katin ba to ciyaman muna
magandama magandama matizu shamfu magandama matizu shamfu shamfu magandama matizu magandama magandama Allah kare ka daga karya a wannan shekaru magandama yana yana a baya gidan da ya gudu saboda ya ga ba abin da ya gudu da ba